kamar yadda ku gani sarkin ruwa na Kabi Alhaji Makwashe yake zagayawa cikin waɗannan ruwa na matan fada. Ga hinan suna zuba wasu ruwa tare da ɗan galadimansa, ga wata ƙwarya nan na biyar su. Ƙwaryar ma na ga tana ci da wuta, ga ƙwaryar nan ma na ƙwaryar ma tana ci da wuta, ga hayaƙi nan na hita, ga Makwashe nan na abubuwan da ya iya. Gashi nan yanayin abubuwan da iya daidai gwargwado, ga jirgi nan na yawata. Ga sarkin ruwa nan Makwashe yana zagayawa, dama sai ya zagaya kafin a ba da izinin shiga ruwa. Sarkin ruwa Makwashe ga hinan yana bulbula ruwa ciki, ga hinan kun gani wannan ƙwarya ga hayaki nan na hita cikinta, ga hinan wuta na ci cikinta kuma cikin ruwa. Sarkin ruwa ya zagaya ga hinan da shi da ɗan galadimansa suna addu'o'i suna zuba ruwa, ga hayaki nan na hita cikin ƙwarya cikin ruwa. Sarkin ruwan Kabi Makwashe ga hinan yana zagayawa cikin jirgin ruwa tun daga farkon ruwan matan fada ya faru sai ya kai ƙarshe bakin wuraren da za a yi kamunki. Gashi nan Allah ya ba mai rabo sa'a. To ga motar da wadda aka sara na ɗaya zai lashe, to Allah ya ba mai rabo sa'a. Sarkin ruwa na nan na zagaya kuma ƙwaryar na biya ce, ba ya giya an ka samu ta ba komi ba. Ga hainan ƙwarya ka shiga gaba suna biyuwa baya da jirgi, ga ta nan ba ta ɗaure da ya giya, ba ta ɗaure da zare, ba ta ɗaure da komi. Kuma shi kuma sarkin ruwa yana nan yana bulbula wasu ruwa cikin ruwan, yana Makwashe sarkin ruwa Makwashe a nan ruwan matan fada, kuma ya faro tun daga farko har zuwa ƙarshe. Gashi nan ana ta yi, to Allah ya ba mai rabo sa'a. Dan na so a ce yau sarki alhazan Kabi zai ɗebe riga ya shiga ruwan ga, mu gani ko zai samu wannan mota. Kana ganin ga sakataren kwamitin sakataren Haji Yusuf, ai Yusuf kan giwa ha murya ce ta shaƙi ha murya ce ta shaƙi. Sakataren na wannan kwamiti na Benu ba, to ga Helal sarkin ruwa ɗan galadima Makwashe ya miƙe tsaye, ɗan galadima Makwashe ya miƙe to masha Allah Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Ga rohon manyan baki, ga inda gwamna zai zama da shugaban ƙasa da sauran duk manyan bakin, to masha Allah. To kun gaje ga masunta can, ga masunta can tsallaken titi, sai kayi kamar kana yi kaka cinka su ga can duk suna to masha Allah. Makwashe dai ya ta yi, ga ya can hinayi sarkin ruwa. To ƙwarya ma kama ita an kama ƙwarya an noce ta, ga ya can an noce ta, wutar ta mutu kenan. An wanke ƙwarya